Bismillahirrahmanirrahim. A yau zan fara da sabon littafin mai suna Ban san haka take ba, wanda Muhammad Adam Kokawa MK ne ya rubuta shi. Ni Khadija Muhammad Sha'aba, ni zan jagoranci kawo muku wannan shirin kullum, wanda Mumbai Writers Association ce ta ɗauki nauyin kawo muku. Shafi na 1. Nasir da ke tsaye a bakin ƙofa sai ganin Hadiza ya ta nufo gurin da yake fuskarsa a yamutse, da gani ka san ba da son ranta ta fito ba, tilasta ta aka yi. Tana isowa ko sallama ba ta yi ba, ta hau shi da masifa kamar yadda kullum ta saba, ta ce, kai dai wallahi baka da zuciya, na faɗa maka cewa ba na son ka, amma ka nace min, shin ana soyayya dole ne? Murmushi Nasir ya yi tare da cewa tabbas ba a yin soyayya dole, kuma ba wai rashin zuciya ba ne ya sa nake ta bibiyar ki, saboda na sanin cewa abu mai daraja ba a samun sa ba tare da an sha wahala ba, shi yasa har yanzu kika ga ban daina bibiyar ki ba, kuma a kullum cike nake da ƙwarin gwiwar cewa wata rana ke ma za ki so ni har ma. Nan take Hadiza ta yi saurin damtse maganarsa ta hanyar cewa, Allah ya kiyaye, wallahi Nasir duk duniya babu wanda na tsana kamar kai, kuma ko da a ce da kuma san duniya za su kare, kai kaɗai ka rage, wallahi ba zan aure ka ba, na gwammace na koma ga Allah ban yi aure ba. Faɗin haka da ta yi ne ya sa Nasir yin shiru ya fara tuna baya. Ita kuma Hadiza ganin Nasir ya yi shiru ne ya ba ta damar cewa, kai malam, idan ba ka da abin faɗa, to ni ina da abin yi. Ta ja tsaki sannan ta juya ta nufi gida. Kai karatu, zan so ka san me Nasir ya tsaya tunawa a lokacin da ya yi shiru. Daman wannan ba sabon abu ba ne tsakanin Nasir da Hadiza, tun suna yara haka suka taso. Nasir ya kasance yana matuƙar ƙaunar Hadiza, ita kuma duk duniya babu wanda ta tsana kamar shi. Lokuta masu yawa Nasir yakan ɗauka sadar domin ya burge Hadiza, amma a banza, domin kuwa ko kallo ma ba ta yi, balle har ta ji ya burge ta. Wulaƙanta Nasir a gaban jama'a wannan ba sabon abu ba ne a gurin Hadiza, amma hakan bai taɓa rage wa Nasir ƙarfin gwiwa ba, hasali ma sai dai kullum ƙara nace mata da yake kamar cingam. Kasancewar garin nasu ba wani babba ba ne, ya sa kowa a garin ya san labarin soyayyar tasu, wanda har hakan ya baiwa wasu jama'ar garin damar tsokanar Nasir da suna Romeo, yayin da wasu kuma suke tausaya masa tare da yi masa addu'ar Allah ya mallaka masa ita. Saboda yawan cece-kucen da ke yawo a gari, ya sa mahaifin Nasir, Alhaji Sani, da kuma mahaifin Hadiza, wato Malam Bala, suka zauna suka yanke shawara akan haɗa Hadiza da Nasir aure, amma a bisa sharaɗin dole sai an samu fuskantar juna tsakanin Nasir da Hadiza. Wannan dalilin ne ya sa suka kira Nasir tare da umartar shi akan ya bi duk wata hanyar da yake ganin zai iya wajen ganin ya shawo kan Hadiza an haɗa su aure. A nan zan tsaya, sai ku biyo ni a shafi na 2 in Allah ya yarda. Bismillahirrahmanirrahim. A yau zan fara da sabon littafin mai suna Ban san haka take ba, wanda Muhammad Adam Kokawa MK ne ya rubuta shi.
Ni Khadija Muhammad Sha'aban, ni zan jagoranci kawo muku wannan shirin kwallon wanda Mumbai Writers Association ce ta ɗauki nauyin